Idan ya kasance a ita kungiyar kwallon kafan ta Manchester United yana fuskantar matsalar kasancewa ɗaya daga cikin shaɗin farko bayan dan wasa Harry Maguire ya dawo yin kokari na musamman, Erik ten Hag yana ganin kamar Varane zai iya matsawa. A kwanakin baya labarai suna ta nuna kamar zai tafi Saudiya kungiyar kwallon kafa ta Al-Nassr su jone da Cristiano Ronaldo. Wasu suna cewa Varane din zai iya canja akala ya bar Manchester United a watan Janairu da zamu shiga. Just recently a ita kungiyar kwallon kafan ta Real Madrid bayan dan wasa Alaba ya samu rauni a guya har ma an masa aiki, sai ya kasance lissafin sa ya canja. Babu Eder Militao babu Alaba, ta Tchouameni yana taimakawa Rudiger yana buƙatar mataimakin da zai taimaka masa. A wannan lokacin sai suka fara tunani akan dan wasa Varane ya dawo ita kungiyar kwallon kafan ta Real Madrid bayan ya bar ta ya tafi zuwa Manchester United. Duk da cewa wasu majiyan suna nuna Erik ten Hag yana buƙatar ya zauna da dan wasa Casemiro da shi da Varane a watan Janairu kada su fita. Wata majiyar tana nuna cewa Real Madrid tana buƙatar dan wasan ya bata gudunmawa a wannan lokacin da ya kasance ba su da Alaba domin taimakawa Antonio Rudiger a baya. Zai iya kasancewa kyakkyawar dama wa dan wasa Varane idan yana son barin Manchester United, domin Erik ten Hag ya cire su daga cikin shaɗin farko bayan kokarin dan wasa Maguire. Duk da haka a wasan da suka buga su da West Ham, lafiyar dan wasan kalau ya kasance Maguire yana ciwo, sai aka ba Evans sabon dan wasan da ya kasance bakuwar fuska a ita kungiyar kwallon kafan ta Manchester United. Varane din sai ya shafe wasan a benci ba tare da ya samu kyakkyawar dama ba. Hakan suna nuna cewa dan wasan ka iya barin kungiyar a watan Janairun da zamu shiga, ya canja sheka zuwa Real Madrid ko kuma ya tafi Saudi Pro. Za dai mu jira mu gani ya za ta kaya yadda labarai suke tabbatarwa. Real Madrid za ta nemi dan wasa Varane domin ya maye gurbin dan wasa Alaba.